forget in my life. Any moment I'm thinking for you. I love you forever. I love you forever. I love you forever. I love you forever. Amira, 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 Amira. Samunki ne kaɗai muradin ruhina, zuciyata ta harbo. A ganki ke kaɗai na ɗan maka burina, na yi shiri na sakambo. A lokacin kiki ban dama mu zagaya a cikin lambu. Na baki domin soyayya, dole ki sa hannun dama in kin kace a azan kwanta jinya, kada ki rusa mafarki na. Bishi gare ne in ki kai mana nisuwa ki warfa. Sai da ke, sai da ke. Kusa cewa a zuciyar Fadila akwai soyayya ta ba. Zan haɗa ku aure. Amma fa ka sani daga wasan nan da muka yi, na kamu da sanka ba zan ɓoye maka magana ce ta gaskiya. Yani ina cikin tafiya ta ka ja mun bayan riga ka ce wani na bige ka, wannan wani irin gidadanci ne. Wani abin da ke kawo shi gidanmu munafurci yake kawo shi gidanmu, ke tsaya ka kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Wannan da kallon sa ka san irin yaran nan ne suke yawo da kwaɗe, haka kawai ya ɗauko wuƙa ya buga maka. Kar ka damu, zan zo gidanku a matsayin masoyiya. Na haƙuri kuma gaskiya ba zan iya haƙuri. Dama haka ɗan adam. HausaMovies present Savage Story Screenplay Salis Khan Dorayi. Producer Sarki Hassan. Executive Producer Isa M. Dorayi. Directed by Abdulsalam Wai Yamadawa. Savage. Allah yau dan ina ganin mutuncin ka ne da tuni ne ma zuwa daya sai dai ka ganka a ƙasa a baje wallahi Da duka alamu ba ki gane. Allah da ka ta ba da saka. Ya Allah ka damu da alkhairi, na san cewa duniya ce labari. Naira 50,000 za ka iya baki ba ha musu bare kai basira da yawan nan waka Allah haɗa mu da alkhairi. Na duk wannan jin waka Allah haɗa mu da alkhairi gashi kuma Allah haɗa mu da alkhairi. Masoya na gaskiya duk da nake ganin suna goyon bayana, wani abin yana mutukar faranta min rai sosai. Kun kwatance aka ce ban nan ne kofar. Shahararren mawaƙin nan Hamza Bareka Dorai zai yi wasa a gidan wasa. Ya nan gurin ne aka ce Hamza Bareka yi wa. Ɗaukaka tana hawa tana sauka, wannan gaskiya ne. Hamza Bareka? Kai bureka ka zo gani? Ni ma shi na zo gani. To ga dan uwan kuma je gode. Za mu ga bureka kuma zan sa bureka. Ga wurtaccen kamfanin nan mai kawo muku fina-finai akai-akai, wato HausaMovies da haɗin gwiwar Sarki Hassan Entertainment da kuma BSD Record ke gabatar muku da sabon shirinsu mai dogon zango mai suna sai na ga bureka. Kai tun daga ƙauye ka taso ka zo kawai kana neman wani baka san kai baka da kowa a garin ka taso ka taso. Ya ɗauki jaraba ya dora yawon wada. Kana haɗa kayan zuwa. Yana wayewa gobe kawai kudi da wasu makudin kuɗaɗe na samu a ciki. Sai ka ga bureka. Sai ka ga bureka. Sai ka ga bureka. Insha Allah. Ai mun in dai kana yi na ai mun wani abu. Yawa na riga da na sai da su babu zuwa na.
na ga dabobi kuma dabobi sun yi sai na ga bureka. Wannan shiri ya kunshi abubuwa daban-daban, sarƙaƙiya, barkwanci, nishadi, kai har ma da soyayya. Turka shi shin yana ganin bureka wani? A'a, domin sanin amsa ku kasance da mu a tagwayen tashoshinmu na YouTube channel mai suna SD Brother TV na Kaddarar TV ko kuma Sarki Hassan TV. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar kararrawa domin more kallon wannan kayataccen shiri mai suna sai na ga bureka. Story screenplay Salis Khan Dorai, producer Hamisu Breka Dorai, executive producer BSD Brother Dorai, directed by Salis Wallo. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. sani ba ko ba sani ba ka je babu ne ka